Jama'an garin Gombe sun kuka bisa rashin wutar lantarki. Ƙungiyar wutar lantarki na TCN ta sanar da cewa ma'aikatanta na aiki dare da rana wajen ganin cewa ta gyara wuta, inda ta bayyana wa al'umma cewa tana gani a cikin wannan watan 27 ga watan Mayu za ta gyara wuta. Wakita ta tattauna da Suleiman Abubakar mai sayar da kayan sanyi mazaunin Kashare, jihar Gombe. Ya ce yanzu suna shan wahala domin rashin wuta da suke fama da shi, har ya kai da siyar da rabin shagonsa domin siyar da ruwa mai sanyi. Sannan ya bayyana cewa da yana siyar da ruwa mai sanyi guda 5 a naira 100, amma yanzu ya koma guda 3 shine naira 100. To Malam Suleiman, za ka iya faɗa mana matsalolin da kake fuskanta bisa rashin wuta da ake samu? Gaskiya matsaloli suna da yawa sosai, saboda rashin wutan shi yake jawo nan shagon sari ne, to in ƙananan shaguna gaba ɗaya ba za su iya tada janareto ba za su zo su yi sari ba, sai zama kuma mabukatan abubuwan kayan sanyi yana da yawa, to babu wuta kuma gaba ɗaya an dogara kan wutar lantarki. Kasuwa da yawa gaba ɗaya kasuwa ta tsaya, to ni din ma dai kasuwan nawa ya tsaya, to da na ga abun kowa yana buƙatar da sai na sai da kasuwan na skidin din jari na wani abu daban, sai na siyo injin domin dinga samar wa mutane kayan sanyi. Me kake nufi da ka sai da rabin shagon ka? Yawwa, na sai da gaba daya da shagon sari ne, kuma za ka sa abubuwa firish babu, ana kuma idan babu sanyi to babu kasuwa gaba daya, babu cinikin kayan mabalanta na ka samu wani kudi a hannu ko wani riba da za ka je ka su shine sai ka sayar. Sannan mun tattauna da Malam Idris mai cajin waya, ya bayyana mana cewa suna samun man fetur a guri mai nisa, saboda haka ma bayan wahalar da suke sha kuɗin yayi yawa, inda mutane suke biyan naira 150 na caji na wayan Android, sannan kuma power bank suke biyan 300. Idan kuma karamin waya ne ana biyan naira 100, sabanin da ake biyan karamin waya naira 50, wayan Android kuma naira 100, power bank shi ma naira 100. Ya ake kuke samun ne? To amma Malam Idris lokacin sannan mun ƙara tattaunawa da Malam Umar mazaunin garin Kashare. Malam Umar dai kifi yake siyarwa. Malam Umar ya bayyana mana cewa a da kifi yana siyo su da yawa ne masu kankara, amma yanzu kaɗan yake siyowa saboda kar su lalace, saboda in ya siyo da yawa ma ba siya za a yi ba, wasu sun lalace. Ya ƙara faɗa da cewa ba su da ƙarfin siyan injin ɗin gas da za su tallafa wa firij ɗin nasu ya ajiye sanyi, dole dai sai dai su siyo ɗan kaɗan. Malam Umar, kaga dai yadda ake fama da rashin wuta na lantarki, ya ake kuke ajiye kifi mai sanyi ya zamanto yana da ƙanƙara? To tsakanin da Allah irin yanzu gaskiya mun kan muna shan wahala sosai, saboda inda ne za mu iya kawo kwali 5 kuma fiye da haka, wanda za mu zo mu ajiye shi a cikin firish, wanda nefa yana dawowa kai ba mu da matsala. Amma yanzu rashin nefa nan gaskiya yanzu sai dai mu kawo kwali 1 kwali 2, saboda wanda za a yi nan da nan ya kare da wuri. Amma inda lokacin da wuta yake ne za mu iya kawo haka da yawa, tunda muna la'akari da wutan nefa zai ɗau zuwan lokaci ba mu da matsala. Amma irin yanzu idan muka kawo da yawa gaskiya muna ga za mu fuskanci matsala sosai, shi sa ba mu kawo mai yawa, sai mu kawo ɗan kaɗan wanda za mu yi aikinsa na lokaci kalila. Amma Malam Umar, ba ku da wani irin janareta nan da kuke sawa saboda firijin yayi sanyi, ko kuma ya kuke? To gaskiya saboda rashin janareto ne ma yasa muke kawo ɗan kaɗan, da ce muna da janareto ko irin babban inji ko irin haka. Daga ƙarshe mun ƙara tattaunawa da ɗaliba wacce take jami'an tarayya na Kashare mai suna Duman David. Ɗalibar dai ta bayyana cewa gaskiya yanzu suna shan wahala da ta abinci za su nema ko kuma da ta caji, ta yadda suke biyan naira 150 kullum idan za su kai caji, power bank kuma 300. Nawa kike kai caji, nawa suke karɓa? 150.
150. Normal waya ko kuma irin karaman waya ko No, babu Android phone ne 150. Bottle phone 100 naira ne. da kuma nawa kike biya? Da 15 naira ne. Power bank fa nawa suke cajin shi yanzu? 300. 300 kowanne ko kuma babba da karamin ne haka 300? Babu babba ne 300, karamin 250.